لبيك لبيك رسول الله لبيك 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 رسول الله لبيك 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 رسول الله إن أروكم suka kan kirjina warwar walli a bakina dan jama'a su fahimci batuna in yabo ga biyayen halitta dan amina tabin yabona dan amina da abdullahi almustafa mai kyau ga haiba mai kyau ga haiba labaika lamu suruwa da takoba ayuba ba sama babu kansa sannan wuta aljanna duka ba ayuba babu dun ma ba ita ba sani Allah bai yi masa nawa bai yi masa nawa labaika labaika ce kika haifi Muhammad da manar da ta kau da kishowa salatin danki ya zama sadakin auran Adamu da Hawwa madalla da ummi Muhammadu banga kamar ki ni auwa ba banga ni auwa ba labaika labaika na yaba maka danni bazan manta ba kai mafarkin ashe a mafarki mafarkin bai zame kariya ba ka samu bisharar haihuwar sa tun ma baka yi wa wuri ba aka ce hasken shiriyan nan kai za ka zame masa baba kai za ka zama masa baba to bintu wahabi da ma duka an musu shaida zuriyar su da dai babu mai aibi a daren juma'a a watan rajab aka samu cikin sabibi Allah ya yi shirin zaya kau da duka sabo dan ya kawo tuba ga nabiyin tauba labaika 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 rasulullah da samun cikin Muhammad duniya duka ta dau haske an buga tamburan aljanna dan aiwa Muhammad take banu Quraysh suna ta murna da maraba da wannan haske annabawa da dukan mala'iku ba wanda bai zo tarba ba basu zo tarba ba labaika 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 rasulullah a watan farko da samun cikin sa annabi Adam ya zo a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na biyu kuma sai ga annabi shi su a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na uku yan uwana annabi Idris ya zo shi a cikin ladabi
sai ga annabi hudu a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na shida yan uwana Ibrahim Halilullahi a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na bakwai yan uwana sai ga annabi Isma'ila a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na takwas yan uwana annabi Musa kalamullahi a cikin ladabi da biyayya ya gaisuwa ga manzon Allah a wata na taraka bin aihuwa sai ga Isa ruhullah Isa ruhullah ya rugusa wa manzon Allah yace kai ne rahmar Allah annabi ka zamani imar Allah a haka kai ta mafadanci annabi Muhammad tun baka zuwa annabi tun bai zuwa labbaika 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 zuwa wurin Amina ta cikin mafarki wani lokacin kwa abili tabbas haka ba mamaki garin maka yana ta kamshi da haske wani lantarki sanannen watan haihuwarsa ba a haifi wata mata ba wata mata ba ta ɗan tsafi alƙadarin sidiki ya kare arhuma kan ɗan shirka duk sauransu sun tawi katan gwinki sira sun rushe sawata babu ruwa ko na hawaye ana shirin zuwan mai gaskiya ƙarya ko ba za ta tsaya ba za ta tsaya ba labbaika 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 rasulullah bai bace maza ta shika zauna suwan annabi ne ya kusanta kamshi aske a gwaninta wannan sayau na bijinta bi barin ciki mara iyaka mu barka ga Amina tutai Allah ya kebe da baiwar banda ita ba a ba kuwa ba ba a ba kuwa ba labbaika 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 rasulullah ana Amina taifi Muhammad shabiu ga wata ba wai ba bana guda tai irin na mata aida shauran wahala haluba ciki ne ba tashin zuciya ba rahamami da tsinda yau ba dairun madahuru Muhammadu mai sarkin da ba za ya gushe ba ba za ya gushe ba labbaika labbaika sujada kujini ibadullahi ya daga hannu yana nunin sarki daya rabbu ilahi yana la ilaha illallah
lallai ba shakka wannan haihuwa ba ta yi irin ta wadda kai ba irin ta wadda kai ba labbaika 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 rasulullah ungo zo ma ja baya kada ki zo dan yankan cibi zamai ku sha zaman ku jiki na Muhammad ba wani gurbi wanda ya zama kwai dauda a ciki dan uwa ku ince maka aibi mai kama da rasulullahi duniya yau bata haifa ba bata haifa ba labbaika labbaika sallallahu alayka wa ala alika wa sallam sallallahu alayka wa ala alika wa sallam sallallahu muhammadu annahu muhammad aya sayyidil wujud aynal سر الوجود محمد كاي دنيا تاسوكا تاسوكا تنبكي جرابا نوزن ودنا ينكوكا يزموك يا بكلام انتبا كاسو الله ياسوكا بيرد أصابا مابا waje da isa da mukamai da daraja abun san ba kai ba labun ba kai ba labbaika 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 rasulullah ya biyayye ya tsayayye labiyayye jiki da zuci ajiyayye tun akuye rai araye arzikin ka taci gagajiyayye yana waye kai ne biyayyen mafi adalci ka san damuwa ta annabi ba sai na ce ma komai ba sai na ce komai ba labbaika labbaika na bunda tsatsa a zuciya tsa so kai zaman ka na girinsa ido da kwansa mai yasa tsa darganin ka kai mu motsa kuma mu kinsa mutum ba tsaye bone harka yaban annabi shine harkar da babu faduwa sai riba faduwa sai labbaika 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 rasulullah jin ka dadi ganin ka dadi abi ka dadi aso ka dadi ya badadin Allah mu udi ji kai Ibrahim badadi badadin Allah jinan maji dadin Allah mu udi yau baba bun birgewa a duniya in ba ya banka ne ba in ba ya banka ne ba labbaika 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 rasulullah to anan ne zana takaita dan rashin ilimi da fasaha gajiyayyen ba wannan ne dan nasara wa mawakin daha na sharif nasir al-falaki jos diga ga muhammad aha sardaunan dagtan waka cheyin waka usman baba sharifi rabi usman baba labbaika labbaika Sari
tsayuwa dan kwaya cika sabon Allah sabon da ya